Sannu da zuwa. A yau zan koya muku yadda za ku saita duk wani abu da ya kamata a yi kafin loda bidiyoyinku a YouTube. Da zarar kun gama gyaran bidiyoyinku, yana da matukar muhimmanci ku tabbatar kun yi wasu saituna don tabbatar da cewa bidiyoyinku zai iya samun kallo da ya dace kuma ya yi tasiri. Bari mu fara. Na farko kuna buƙatar ku tsara suna mai jan hankali wanda zai dace da abin cikin bidiyoyinku. Sannan kuma ya kamata ya zama mai sauƙin fahimta kuma ya jawo hankalin masu kallo. Ku yi ƙoƙari ku haɗa kalmomi da za su taimaka wajen inganta bidiyoyinku don su fito a lokacin bincike. Bayan sunan bidiyo akwai wajen rubuta bayanin bidiyo. A nan ne za ku rubuta ɗan gajeren bayani game da abin da ke cikin bidiyoyinku. Wannan yana taimakawa masu kallo da kuma injin bincike su gane mai bidiyon ka ya kunsa. Kuna iya haɗa hanyar sadarwar ku, social media links naku kenan kuma da wasu muhimman bayanai a kasa. Sannan za ku saita alamomi wato tags waɗanda za su taimaka wajen inganta bidiyonku don su fito idan ana bincike. Alamomin ya kamata su dace da abin cikin bidiyoyinku kuma ku tabbatar da cewa sun haɗa da duk wasu kalmomi da mutane za su iya amfani da shi wajen bincike. Idan bidiyonku yana cikin wani jerin bidiyo ko ya dace da wani lissafi na wasu bidiyoyi, yana da kyau ku saka shi a cikin jerin playlist. Wannan yana taimakawa wajen ƙara kallon bidiyoyinku da kuma ƙayatar da masu kallo daga ganin bidiyonku ɗaya zuwa wani. Hoton gabatarwa ko thumbnail na bidiyo yana da matuƙar muhimmanci. Ya kamata ku zaɓi hoto mai kyau wanda zai iya jan hankalin masu kallo. Ku tabbatar da cewa hoton ya bayyana abin da ke cikin bidiyonku. Akwai saitunan sirri da za ku iya zaɓa. Kuna iya saita bidiyoyinku a matsayin public, unlisted ko kuma private. Ku zaɓi saitin da ya fi dacewa da buƙatar ku. Public yana nufin kowa zai iya kallon bidiyonka. Unlisted yana nufin sai wanda kuka tura masa wannan link na bidiyo ɗin shi zai iya gani. Sai kuma private kuma ku ne kaɗai za ku iya kallon bidiyoyinku. Kuma akwai setting da za ku iya yin amfani da su a karkashin advanced setting, kamar wanda zai ba ku damar sarrafa inda bidiyoyinku zai fito ko kuma yadda za ku saita wani lokaci da bidiyo zai fara lode a duk duniya. Wannan shine yawan setting da ya kamata ku kula da su kafin ku loda bidiyonku a YouTube. Da zarar kun bi waɗannan matakai, za ku iya tabbatar da cewa bidiyonku zai samu kallo daidai kuma zai yi tasiri sosai. Dan gode da kallo. Kada ku manta ku danna mana maɓallin subscribe da kuma like. Za mu haɗu a lokaci na gaba. Wow!